ƙasa, wuta, iska. Shekaru aru-aru da suka wuce ya daɗe sosai da wannan al'umma guda hudu suke rayuwa cikin fara'a da jin daɗi, amma al'ummar wuta sun yanke shawarar mulkar duniya. A lokacin suka ɗauki niyyar kai hari. Avatar kaɗai ne malamin abubuwan nan guda hudu, shi kaɗai ne zai iya kawo ƙarshen wannan yakin, amma wani lokaci kaɗan da ake buƙatar shi sai aka rasa shi. Shekara 100 da suka wuce al'ummar wuta har sun fara mulkar duniya. Iyayenmu maza ƙarfafa sun yanke shawarar haɗuwa da malaman ƙasa domin kai ma al'ummar wuta hari. An bar mu gida domin kula da tsofaffi marasa ƙarfi. Ana tunanin Avatar lokacin shi ya wuce, amma ni da ƙanwata muna da tabbacin Avatar yana nan, kuma tabbas wata ran zai zo domin ya ceci duniya. Ai a wannan karan ba zai tsira ba. Lura ki gani katara da ake kama kifi. Juyo, juyo, juyo.